zuciyar mu ɗaya, littafi na biyu. Godiya da yabo ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, tsira da aminci ta tabbata ga fiyayyen halitta. Farkon kaga ƙarshen aiki, Mamur Mursalina, mai ceton mu ranar tsayuwa Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Littafin zuciyar mu ɗaya, littafi na biyu. Tare da ni na kuɗin Hamza mai nishadantar da ku kullum da koyaushe. Na karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Don haka nake cewa mu je zuwa a littafin. A darasi na farko na san ba ku manta da inda muka kwana ba. A na biyun za mu ɗora daga nan wajen, amma kafin in wuce zan ɗanyi wani tunatarwa a gare mu gabaki ɗaya, da kuma bayani da zan yi. Abu ne da ya shafi duniya, alamomi guda goma ga wadda duniya ta aure shi. Zan ɗan lissafo mana kaɗan daga ciki. Abu na farko daga cikin alamomi goma da zan lissafo, idan ya zamana ba ka jiran sallah sai dai sallah ta zo ta jira ka. Abu na biyu, idan ya zamanto za ka iya kwana biyu ko fiye da haka ba tare da ka buɗe Alƙur'ani ba, saboda wai ba ka da lokaci. Abu na uku, idan ya zamana. Abu na gaba, idan ya zamana ka fi damuwa da ka burge mutane ko da za ka saba wa Ubangijinka. Abu na huɗu, idan ya zamanto kullum tunaninka yadda za ka tara dukiya ne, ba ka da lokaci, bare ka yi tunani ranar hisabi ko ranar tsayuwa. Abu na biyar, idan ya zamana ba ka karɓar nasiha. Abu na shida, idan ya zamana rayuwarka ba ka damu da ita ba, sai dai rayuwar da za ka burge mutane. Rayuwa ta fi burge ka, rayuwar da ta fi burge kan ma sai rayuwar mawaƙa da makaɗa da kuma ‘yan ƙwallo. Abu na bakwai kuma, idan ya zamana ba ka da lokacin sauraron wa’azi ko karatun Alƙur'ani mai girma. Abu na takwas, idan ya zamana kana jinkirta aikin alkhairi sai wani lokaci. Abu na tara kuma, idan ya zamana ba ka da lokacin neman ilimin addininka sai na neman duniya. Allah sarki, wannan shi ne ɗan taƙaitacce na tunatarwa da nake so na yi mana mu hankalta ‘yan uwa. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, mutanen da suke kusa da ni a ranar tashin alƙiyama su ne mutanen da suka yawaita yi mini salati. Ni ɗan Hamza ina cewa Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Ya Allah, ina roƙonka da sunayenka tsarkaka, don darajar al'arshinka Allah, don girman mulkinka Allah, don soyayyarka da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya tunatar da ɗan uwan shi wannan saƙo, ko da mutum biyar ne, Allah, Allah ka ji ƙansa, ka gafarta masa, ka ɗaukaka shi duniya da lahira, ka kare shi daga maƙiya. Ya Allah, ka haɗa shi da manzanka cikin sauƙi ranar alƙiyama, sannan ka yi masa tukwisi da mafificiyar aljanna maɗaukakiya. Amin summa amin. Wannan ɗan tunatarwa da zan yi gare mu kenan ‘yan uwa. Don haka nake cewa ku yi haƙuri, mu je zuwa cikin littafin zuciyar mu ɗaya, littafi na biyu, don jin yadda za ta kaya. Washe gari da safe, bayan na gama komai, na yi breakfast, na hajiye wa ‘yata hayar nasu a dining, na ɗauki na su Zaidu na tafi na kai musu. Lokacin da na kai tire ɗin farko, babu kowa a falon. A zuwa na biyu ne na tarar da su dukansu su uku a dining. Na ajiye zan juya kenan. Budurwarsa ta kira ni, ina dawowa, ta ce kada na ƙara dawowa wajensu, na kawo musu abinci da yagaggun kaya, tana jin gyangyame na. Ba tare da ya kalli gefen da Jidda take ba, yace kin ji abin da ta ce ko? To kar ki ƙara. Ta ce to da sauri ta wuce sumai sumai. Da rana tana kitchen tana aiki, ta je ana nokin ɗin ƙofar falonsu, ta je ta ajiye yankan kuɓewar da take yi, ta je ta buɗe. Farida ce da kaya a hannunta, ta gaida ta cike da ladabi, tare da matsa mata ta shigo falon. Zama Farida ta yi tana ƙara kallon falon, tare da jinjina wa tsafta irin ta Jidda. Jidda, saboda ƙamshi tare da sanyin AC da yake gauraye falon gaba ɗaya, Anisa ta ce kina buƙatar wani abu ne?
Farida ta ce, "No, ba na bukatar komai." Kaya ta miƙo mata hannunta na rawa ta ce, "Kaya ne na baki in kina bukata in ba matsala." Hannu bibbiyu ta sa ta karɓa, tana tsananin bukatar sutura dama. Ta ce, "Na gode, na gode," cikin sanyi murya kafin ta kai ɗaki ta dawo. Tare da Farida suka ƙarisa aikin, don Farida ita ce, ita ma aikin za ta koya. A hankali suka yi mugun sabo da Farida tare suke shiga kicin. Farida na koyon aiki a gurinta. Tahir ma dai babu abin da ya canja a halinsa, don yanzu ko a gaban Farida jibganta yake idan ya ga dama. Haka zai dake ta. In ya gama, Farida za ta rarrashe ta. Yau dai gidan tsid babu kowa daga ita sai Zaidu. Tahir ya yi tafiya. Farida ta je Lagos gurin iyayenta don sun dawo daga tafiyan da suka yi. Falon Zaidu ta gama gyarawa ta haye sama ta gyara ɗaki, don yana gadin ɗin gidan yana shan iska. Tulet ta shiga ta yi wanka, ta fara wanke gurin, kunna ruwa, hannunta ya taɓa shawa. Ruwan ya jiƙa mata hijabi. Ɗan ƙaramin tsaki ta yi ta cire hijabin ta ce, tana tsaki. Bayan hijab ɗin ma har da gashi na wanda Farida ta gyara min kafin ta tafi. Zare ribon ɗinta tana kakkaɓe gashinta bayan ta ɗora hijabinta a kai kofar tulet ɗin kawai don ya ɗan sha iska kafin ta gama. Zaidu ya shigo ɗakin, ya ji bai ji motsinta ba, ya yi tunanin ta gama ta fita. Tuɓewa ya yi tare da ɗaura tawula ƙugunsa ya faɗo tulet ɗin. Bata san da shi ba sai ganinsa ta yi. Bata san lokacin da ta kurma ihu ba, cikin zafin nama ya fisgo ta da hannu ɗaya ya rufe mata baki. Wani irin kasala ne ta dirar musu lokaci ɗaya shi da ita gaba ɗayansu a tare. Fiskanta ya kalla tare da dogon gashinta, muryan shi a kasalance ya ce, "Kina son ki fasa min dodon kunne ne?" A hankali ta ce, "Kai haƙuri, tsoro na ji." Sake ta yi saurin, ɗauko hijabinta. Garin sauri ne, ya zata da ƙarfi. Santsi ya ɗibe ta, ya riƙo ta, kasancewar akwai ruwa kuwa. Ko ina a tulet ɗin shi ma ƙafafunsa suka kasa ɗaukarsa da tsayuwa, sai gaba ɗaya kawai suka faɗa cikin bahun da ke cike da ruwa. Ita ce a ƙasa, shi kuma yana kanta, ya yi jagab da ruwa. Wani kallo Zaidu ke binta da shi, idanunta na neman ƙanƙancewa saboda gashinta kwance a cikin ruwa. Da sauri ta miƙe ta fito. Ta bar sa a ciki, za ta fice. Jidda ya kira ta, ta tsaya ba tare da ta juyo ba, cikin tsananin mamaki. Ashe ya san sunanta? Fitowa ya nufo ta, sauri rinsa idanunta ta yi. Sai kawai ta ji ya fice. Ajiyar zuciya ta yi, ta ga ya dawo da jallabiyarsa da ɗan ƙaramin tawul na tsane kai ya miƙa mata. Rufe tulet ɗin ta yi, ta cire rigarta da ta jiƙe tana digar da ruwa, ta sa jallabiyarsa ba tare da naɗa kanta da tawul ɗin. Ta yi saurin fitowa, ta bar shashin gaba ɗaya. Tunda ta fito falon, Zaidu idanunsa suke kanta, don dawowarsa kenan daga tafiya. Kai, ba haka abin yake ba. Tunda ta fito daga shashin Zaidu nake nufi. Ta fito daga shashin Zaidu kenan, idanunsa suna kanta, don dawowarsa kenan daga tafiyar da ya yi. Kuma idan ba gizo idanunsa suke masa ba, lallai rigar Zaidu ce a jikinta, kuma ga dukkan alama wanka ta yi daga can. Gabansa ne ya buga da ƙarfi saboda wani zargi mai mugun ƙarfi da ya dira a ransa kafin ta ƙariso shiga falon ɗin. Ta gan shi a tsaye a gabanta, ta durƙusa ta gaishe shi. Bai tsaya amsawa ba, ya fizge tawul ɗin kanta don tabbatar da zarginsa. Ai kuwa zargin nasa ne ya tabbata, don ganin gashinta a jike. Shigo za ta shige, ya shaƙe ta da ƙarfi cikin tsananin bacin rai, ya ce, "Me kika yi? Me yasa kika cutar da ni daidai lokacin da na yi nadama na tuba zan karɓe ki matsayin matata? Ashe tuntuni haƙurinki ya ƙare, kina cutar da ni da igiyar aurena da ke kanki? Kin cuce ni, kin cuci ƙanina da kika koya wa ƙanina halin zina." A razana ta ɗago ta kalle sa, za ta yi magana, ya sake mata wasu mahaukatan mari guda biyu wadda sai da jini ya ɓallo ta hansi da bakinta. Ko motsi ba ta yi ba saboda raɗaɗi da yake cinta. Zanta ya yi kamar wani abu a yashe. Zaidu
inda ita ya hurgar a bakin kofa tare da kiran sunan Zaidi da karfe. Cikin nutsuwa ya fito yana kallon jidda yadda jini ke fita hanci da bakinta daidai nan Farida ta sakan motar ta gida. Abinda ta gani ne ta ƙariso gun da gudu tare da tallafo jidda da take kuka. Fisgota ta yi da ƙarfi Tahir ya yi tare da silla ta gaban Zaidi cikin batir ya ce, "Ni Tahir na saki jidda matata saki uku saboda laifin cin amana da na kama ta da shi. Wannan shi ne hukunci na farko, na biyu, kuma na ƙarshe da zan yanke. Wannan kuwa shi ne zan haɗa ta aure da wadda suke tare a kowane lokaci." Yana gama faɗan haka ya bar gurin cike da mugun ɓacin rai yana hucin takaici. Lallai kan yau ake yin ta a cikin littafin zuciyarmu ɗaya, littafi na biyu, babi na ɗaya. Me kuke tunanin zai faru kenan? Kani kaina ban sani ba, don haka nake cewa mu zai zuwa kawai. A hankali ta fara rero wani sabon kuka tare da faɗin Farida. "Farida, wallahi ban yi ba, ban yi komai ba, ban san ma abin da ya shafi zancen da yake faɗa ba, ban taɓa zina ba, na rantse ban." Kuka ne ya ci ƙarfinta, ta ci gaba da rero kuka abinta cikin ƙuna rai. Kukan da take rerowa ne yake shigarsa, a hankali yake wargaza nutsuwarsa. Rinsa ido yayi da ƙarfi tare da cewar, "Farida, take her away. Hayaniyar kukanta na damuna. Please and please, Kema, I want you to be alone. Ku bar ni in buƙata. Ina buƙatar hutu kai ni kaɗai. Don Allah, ɗauke ta ku bar nan." Duk yadda ta so ta daina kuka ta kasa, don ranar yau tana ɗaya daga cikin manyan ranakun bakin cikinta. Farida ce ta rarrashinta da ƙyar, kukan ya zagaita amma banda hawaye, don su kam suna ta kan tsere. Haka ɗauke ta suka bar wurin. Wata uku cif cif kenan yanzu, lokacin da ya cika wata uku da Tahir ya sake ta, duk da babu wani al'amari na aure da ya shiga tsakaninsu. Azaba kuwa yanzu ne ta yi mugun ninkuwa sosai. Zagi kuwa an samu ƙari, don yanzu har mazinaciya yake kiranta. Duka ma yanzu babu laifi, don tun da ya yi sakin nan bai fiye tafiya ba. Akwai ranar da ya mata wani irin duka a gaban Zaidu, sai da Zaidu da kansa ya ɗauke ta ya kai ta ɗaki. Farida da kanta ta zo ta kusa kwana huɗu a gidan tana jinyarta kafin ta koma gida, inda kuma dama can yanzu duk ɗaya ne, inda da can yanzu. Don dama bata taɓa jinta a matsayin mai aure ba, bari yanzu da babu. Ya kasance Juma'a da safe, nake jin sanyin jiki tare da faɗuwar gaba, sai kuwa na danganta hakan da wani irin yanayi da zan shiga saboda Tahir baya fita. Tahir yayo waya, wayo ya yi ado cikin wata haɗaɗɗiyar shaddar safaratas har da babbar riga. Kira na yi na duka gabansa na gaida shi, bai amsa ba, ya zumi komin farar. Wani irin yanayi, shadda ne mai kyau mai masifar tsada tare da agogon diamond da sabbin takalmi masu kyau da tsada ce. Ki kai wa Zaidu, ki ce ya shirya cikin wannan kaya, lokacin sallar Juma'a ya kusa. Tana zuwa ta yanki ne ce shigo, ta miƙa masa kaya tare da faɗan sauran saƙon ta koma. Bai yi mamaki ba ko tuntuni dama ta shirya haka. Falon Tahir ɗin ya shi yana baza wani uban ƙamshi. "Allah sarki Jidda, to yanzu me ya nema tukun makoman labarin nan?" "Ni kana ban sani ba, yadda yance mu je zuwa kawai." A cikin littafin ɗan danzin yadda za ta kasance a ciki, don ni yanzu ban sanya abin da ya kasance ba. Hakan kuwa aka yi, tana kaiwa ta da falo ya shiga. Bayan ya gama ne falon su Tahir ɗin ya shiga, yana baza wani uban ƙamshi mai sanyin daɗi. Ɗauke da kula ta fito kicin, za ta wuce dinin, idanunta suka sauka a kansa daidai lokacin shi ma nasa suka sauka nata. Saurin ɗauki kai ya yi, yana kallon Tahir da ya sauko, yana faɗin, "Mu wuce kawai, kar mu yi latti." A hanyarsu ta tafiya ne cikin mota ya kalli Zaidu ya ce, "Zaidu, I'm sorry, I'm say it now. Yanzu dai abin da nake so ka sani, ina so zan baka mamaki ne. A halin yanzu ina so ka sani, yau za a ɗaura aure na." Kallon mamaki Zaidu ya masa cike da nuna jin zafin abin ya ce, "Amma yaya Tahir, shi ne za ka yi aure yau? Kuma kake faɗa mini yau ɗin ma a hanyarmu ta tafiya zuwa ɗaurin auren." "Sorry little brother," abin ne ya zo da wani irin yanayi saboda program ɗin da za a yi
shi yasa kaga baka samu ji da wuri ba. Program da za ni na shekara ɗaya a Morocco, kuma ina buƙatar zuwa da mata. Idan haka ne, to me yasa ka saki matarka? Za ka san dalilina na yin haka ba da jimawa ba. Suna isa babban masallacin Juma'a, aka yi sallah. Ana idar da sallah aka gama, aka fara ɗaurin aure. An ɗaura auren Tahir Abdulhamid da Siyama Shitu. Sai ɗaurin aure na gaba wadda aka ɗaura, wadda za a faɗa sunayen Tahir, ya ɗauki alhakin Zaidu ba tare da yaji ba, ya ɗauki hankalin shi. An watsa taro lafiya, an gama babban abin da aka gama. Mamakin Zaidu dai dukkanin friends ɗinsa da suke kusanci da shi sun zo ɗaurin aure. Gida suka wuce suna isa, Tahir ya ce Zaidu ya biyo sa falansa zai magana da shi. Suna shiga, ko zama bai yi ba sai ga barista Bashir ya shigo cikin shiga ta alfarma. Ga dukkan alama shi ma ya halarci ɗaurin auren. Gaisawa suka yi, ya ɗora da yawa Tahir congratulation, farin ciki ya nuna masa tare da cewa bismillah barista zauna. Murya ya ɗaga ya ƙwala mini ƙira cikin nutsuwa da sanyin jiki da fito. Tana ganin Tahir da wani masifaffen daɗi da ta ga barista daɗi ya kama ta. Durƙusawa ta yi ta gaida shi, ta miƙe za ta kawo masa ruwa. Tahir ya dakatar da ita. Fara magana ya cikin tamke fuskansa. Barista, jiya kana dawowa, na je gidanka, na maka bayanin komai na daɗi kafin ya rasu. Ya ce bai yafe a cire Zidda daga zuri'arsa ba ko? Lura da Zaidu zai fi iya riƙe amanar dad ne ya sa na yanke wannan hukunci, kuma dalilin da ya sa na yi hakan ɗin saboda lura da ne suna buƙatar hakan, kuma ni babu ko wani kallon aure da na taɓa mata, bare kuma wani abin da zai shiga tsakanina da ita. Don haka kai ma ka shaida yau auren da aka ɗaura, an ɗaura musu aure ne. Tsaya ya Tahir, saurara da Allah. Ya yi magana ne cikin ɗaga murya da ƙarfi. Ban gane me kake ƙoƙarin faɗa ba ya. Me kake so ka ce mini? Lallai kam. Dafa Tahir ya yi yana faɗin. Wayo Tahir kai. Ya dafa Zaidu ya cewa saurara ƙanina, calm down my little brother. Idan ka kwantar da hankalinka ka saurare ni, za ka fahimci zancena. Abinda nake nufi a nan shi ne, kai Zaidu ƙanina da Zidda wadda dadi ya bar mini amananku a hannuna, wannan shi ne babban gata da zan iya muku a rayuwa na ɗaura muku aure a yau. Barista Bashir da ya kasance wakilin Zidda, ni kuma na kasance wakilinka a yau. A nan dai mun ɗaura muku aure, don haka ina ga is better idan ta haɗa kayanta ta koma ɓangarenka. An jima kaɗan za a fara gyara mini ɓangare na a kamin amaryata. Babbar rigar jikinsa ya fizge tare da cilli da ita, yana fidda wani irin zufa. Ya fara magana cikin kulewa. Yaya na taɓa nuna maka wata ƴa mace a duniyan nan da na ce maka ina son ta ne? Na taɓa faɗa maka ina son na yi aure ne? Dadi tun yana da rai ya san da ni, amma ya aura maka ita. Wannan shi ne amanar da dadi ya bar maka ko? Amanar kenan ka rike, amanar tawa da natan kenan. Ka ruguza rayuwana ta hanyar ɗaura mini aure da wannan abar. Na taɓa ce maka ina son ta ne? Matarka ce? Oh wait, oh my god, yaya kana nufin kenan ni kake zargi da ita lokacin da kace tana? Wani ɓacin rai ne ya taso masa, zuciyar shi ta ka iya wuya, idanunsa sun kaɗa sun yi jawur, ya dunƙule hannu ya bugi santa tebur da ke gabansa na falo. Aita ke ya fashe shi ma hannunsa, sai da ya fidda wani irin yanayi, jini ya fara zuba saboda glass da ya yanke shi. Tahir da barista duka suka miƙe. Tahir ya riko kama hannun Zaidu cikin ruɗu yake cewa, what do you think, what are you going to do Zaidu, please come. Saurara da Allah, tun kafin ma mu yi nisa ka warware auren nan. Bana santa, ban taɓa jin ina santa ba, kuma ba zan so ta ba. Na rantse ban taɓa aikata zina ba, bare kuma ga matarka. Wannan ba ta cikin tsarin matan da nake so, ka gane? Ba zan taɓa santa ba. Please ya yi am ɗaga masa hannu ya cikin ɗan ɗaure fuska da ɗan kewa ya ce, idan har ni yayanka ne kuma da kake so, to tabbas ba za ka saki Zidda ba. Za ka bar wannan auren? Ina so na gani. Za ka iya yin abin ko kuma yaya? Za ka iya sadaukarwa saboda ni kamar yadda nake sadaukar da farin cikina saboda kai ko yaushe ko kuma me? Yana gama faɗin haka ya bar falon. Shi ma Zaidu a fusace ya bar falon, yana ji kamar zuciyar shi za ta fashe. Allah sarki Zidda. Yau kam ko hawayen ma babu a idanunta saboda sun bushe, sai dai idanunta da ya jajir. A hankali barista ya matso.
tare da ajiye mata damin kuɗi ce Zidda, wannan shine sadakin ki. Kuma ki haƙuri Zidda, da yardan Allah wannan aure zai canza rayuwarki, ki ci gaba da juriya. Rayuwa kenan, haka Allah ya tsara miki. Har ya gama magana ya fice, bata ce komai ba. A hankali ta yi miƙe tai ɗaki, tana jin zuciyarta na mata wani irin zafi da ciwo. Kuɗin sadakin ta kalla, kuka ya zo mata mai mugun cire. Ni Zidda yanzu a haka zan yi rayuwata, kowa baya so na, gudu na yake yi, kowa gudu na yake, a haka zan ƙara rayuwa. Gurin bauta ma 'ya'yan dadin lokaci suna ta tangaririya da ni. Kuka ne ya ci ƙarfinta sosai, har take neman shiɗewa. Jama'ar amaryar Tahir ne suka fara zuwa domin gyara ko ina, don jin daɗi akwai a gidan, komai yana nan. Miƙewa ta yi da ƙyar, tana bin bango saboda jiri da ciwon kai da ke damunta da ta ini da shi. Tulet ta shiga ta yi alwala, ta zo tana sallah. A cikin addu'a ne wayar da ke ɗakin ya ringe, muryarta a dashe ta daga. Tahir ya ce, ki fito, baƙin ka amarya sun fara zuwa. Ki taya su aiki, ki tabbatar da kin kai wa Zaidu abinci, kada ɓacin rai ya hana shi cin abinci, wani abin ya same shi. Ƙarewa wayar kallo ta yi, bayan ta ajiye tana tunanin yadda ya damu da ɗan uwannan nasa, amma ita ko kaɗan. Mutane ne suka fara yawa a gidan, ana ta gyare-gyaren sauran ɗakuna biyu da ke falon na kusa da nata. Durƙusawa ta yi har ƙasa ta gaida su, babu wanda ya kalle ta bare ya amsa. Kitchen ta wuce ta ɗora wa Zaidu kofi ba tare da ta yanka masa fruit ta jera ba. Haka ta gama komai, ta dawo ta haɗa masa fruit ɗin ma ta yi ɓangarensa. A hankali ta buga ƙofar, don sanin baya son hayaniya, bare yau ma da ransa ke ɓaci. Ganin ta jima a tsaye ne, bai buɗe ba, yasa ta murɗa. A hankali ta shiga tare da 'yar siririyar sallamarta. Danin ta nufa cikin sa'a, ba ta son su haɗu. Wata irin razananniyar tsawa da ya daka mata ne, ta yi saurin tsayawa tana girma. Cikin zafin fushi da ɓacin rai ya zo kamar zai da keta, ta yi saurin ajiye tire ɗin, za ta juya da sauri saboda tsoro. Ya rike ta ta baya tare da binciko ta, yana magana cikin fushi. Ke kika faɗa wa yaya Tahir kina so na, da har ya yanke min jin daɗin rayuwa ta hanyar ɗaura min aure da ke? Kalle ki, kalle ki, ki kalle ni, ki kalle ki, kin ga na yi miki kama da mahaukacin da zai so ki har ya aure ki? Cikin tsananin ihu da ɗaga murya ya ce, ba da ke nake magana ba. Rinsa idanunta ta yi hawayen da suke zubowa suka ƙara gangarowa. Abin da zan faɗa miki daga yau shi ne, kada ki ƙara bari na ga wannan baƙar fuskanta ki, ba na son ganinki, don haka ki nesa da ni. Cikin sanyin jiki, ido cike da hawaye, ta ɗago ta ɗora su a kansa, tana masa wani irin kallo, me yasa kowa ya tsane ta? Duk rashin son da Tahir ke mata, ba ta jin ciwo kamar yadda yanzu take jin ciwon Zaidu, baya son ta. Ɗauke idanunsa ya juyar da kai ya ce, ki daina kallona. Stop looking at me and get out. Lokacin kawo amarya da ya yi, gida kan ya kaure da hayaniya da gudar ka amarya. San ba ta yi tunanin fitowa ba don gudun laifi, ga kuma azababbin ciwon kirji da yanzu yake damunta. Washe gari da ƙyar ta iya tashi ta yi sallah saboda ciwon da ya ci ƙarfinta. Bayan gari ya gama wayewa, wayar ɗakinta ya ƙara, ta ɗauka. Ki fito falo yanzu, za mu yi magana. Tahir ne ya magana, ya kashe wayarsa. Hijabi ta zura ta fito, tana haɗa hanya. A zaune a falo, ta ɗora idanunsa cikin falon. Ya sha adansa na shadda sky blue wadda ta yi masifar yi masa kyau. Sai amaryarsa da take kusa da shi, tana wani ya mutsa fuska. An fara ce, amma daga gani na kanti ne, don yanda fuskanta ya wani irin kala-kala. Tsawo ne da ita sosai, ga ta siririya. Ta ɓangaren nonuwa da hips kuwa, babu ko ɗaya, komai a shafe yake. Daga gani ka san ta sha duniya. Sanye take da riga da skirt na wani tsadaddan leshi wadda ya matse ta, shi ma kuwa ratsin baki ne wadda ya fito fili. Nesa kaɗan ta durƙusa ta gaida su cikin sanyin murya. Tahir ne kaɗai ya amsa cikin basarwa, ya ɗora da faɗin, Zidda wannan mata ta ce, Siyama, ki zauna da ita cikin girmamawa. Za ki zauna a nan ne na wani lokaci kafin Zaidu ya sauko daga ɓacin ransa. Ku je ku ci gaba da aurenku. Idan kika yi ba daidai ba kuwa, wallahi tattara ki zan yi, ki bar mana gurin nan. Kallon Siyama ya yi ya ce, za ki faɗi wani abu ne? Kallon banza ta watsa ma Zidda kafin ta ce, ba ni da abin faɗa, kawai dai ta tashi ta je, ba na son ganinta. Da ƙyar ta iya matsawa, ta bar wurin, inda ta haɗa dankali da kwai, ta ɗora ruwan ti da
abin da ya kamata ga jiri da yake kan ɗibanta kafin wani wuri kuwa amai ya biyo baya. Tuni ta yi iya amai iya ƙarfinta har ba ta aman komai. Sama-sama take jin muryoyin mutane, tana buɗe idanu tana son ganin su idanun suna rufe kanta. Take kowa daga nan idanun suka daina gani cikin sauri da ƙyar. Wata nas da ta gani ne take faɗin, "Sista Jamila ta farka, ki dawo Faridan ta zo, ba sai an kira ni ba, gani na iso." Juyawa suka yi bakin kofa, ita kuwa ɗin sai ta ƙariso ta zauna bakin gadon, ta ce, "Zidda kin farfaɗo, bayan kwana biyu kenan kika yi a kwanciya." Zare ido ta yi Farida ta ce, "Kwarai kuwa, Zidda kwananki biyu yau a nan." Na je taya tahir murnar aure ne na tarar da ke cikin wani irin yanayi, kuma kin suma ba ki hayyacinki har kin suma. Zidda ba za ki iya faɗa, ba za ki iya ba, ba za ki yi wa kanki faɗa ki bar wannan wahalalliyar rayuwanki koma wurin iyayenki ba. Hawayen bakin ciki suka ɓallo mata babu, babu shiri. Farida ta bar zancen, kwananta huɗu a asibiti aka sallame ta. Su tahir babu wanda ya damu da inda ta zai bare kuma su zo su duba ta. Daga nan suka nufi gida kai tsaye har ɗaki Farida ta kai ta bayan wulaƙancin da Siyama ta zabga musu kafin ta bare su shiga. Tunda ta dawo wahalarta ta da sabuwa ga tarin cin zarafi da wulaƙanci daga wurin Siyama. Haka take haƙuri, ita take share ko'ina daga ɗakunan Siyama duk ko'ina da girkin abin da Siyama take so. Idan ta girka ma sai ta ga dama take ba ta ci. Idan ko Siyama ta faɗa wa tahir Zidda ta yi ta mata laifi, yanzu duka sai mari, duka sai mari. Farida ne take taimakonta, ita ɗin ma yanzu ta daina zuwa saboda wulaƙancin da Zaidu yake mata. Zaidu kuwa zai iya cewa tun ranar da ya kore Zidda bai kuma ganin ta ba, ita ma bata kuma ganin sa ba, duk da yana shigowa falon har wurin yayansa. Yau dai suna zaune a dainin har da Zaidu tun bayan auren tahir a nan yake cin abinci tare da ɗan uwansa da Siyama. In ta jera musu komai akan dainin ɗin don gudun kada Zaini ya ganta, tunda ya ce baya son ganin ta kullum. Haka take jera komai ta shige ɗaki. Anti Siyama ne take kwawo, ta kwala mata kira ta fito ɗari ɗari. "Gani anti," ya tsina fuska ta yi ta ce, "Ki je cikin firish ki kamin kunun ayar da na sa ki mini." Da sauri ta juya ta ɗauko gurin ajiyewa ne kuwa tsautsayi ya sa ta zuba wa Siyama gaba ɗaya a jiki. Ingiza ta Siyama ta yi da ƙarfi cikin ɓacin rai, ta faɗi ƙasa ta za ta ba wa Siyama haƙuri. Tahir ya kifa mata wani wawan mari. Kafin ta ƙara wani abu, Siyaman ma ta ƙara marinta, sannan ta ƙara fashewa da kukan munafurci. Kama hannunta Tahir ya yi kai yana rarrashinta. A hankali kukanta yake fita yana shiga kunnensa da zuciyarsa. Ɗagowa ya yi kai kallonsa gare ta tsawon lokaci. Gabansa ne wani mugun bugawa da wani razana da ya na mugun ramar da ya ga ta yi. Ga suturan da ke jikinta duk ya yage. Marin da Tahir ya mata ne ya ƙara dawo masa a rai da yadda Siyama ma ta yi mata wannan mari da ture ta da ta yi ta faɗi. Miƙewa ya yi da sauri, zuciyarsa na neman fashewa, ya fice daga gidan gaba ɗaya. Kwanaki uku suka yi ba su gan shi ba. Siyama ta yi baƙi, ta zama wani irin yanayi. Tana harabar gidan tana ba wa fulawa ruwa, ba ta so kowa ya zo. Siyama na tsaye tana kallonta tana mata masifa. Sun zo wucewa suna kallon yadda take zuba ruwa a wurin. Fisgota Siyama ta yi da ƙarfi tare da cewar, "Ke munafuka ne ko mara gata da ƴanci, har ma kin samu damar da za ki ji kane da ƙawaye na. To zan nuna miki, ke ba kowa ba ce." Karɓe abin ta yi ta fara juya mata ruwa tun daga sama har ƙasa, ta yi hurgi da boket ɗin suna dariya. Ba ta ji haushi sosai ba saboda ta mata abin da ya fi wannan. Juyawa ta yi za ta wuce, kawai suka yi ido huɗu da shi. Ta yi saurin dukar da kai, sai kuwa rai a ɓace ya bar gurin. Saboda haka idanunsa a kan idansa komai ya faru. Da daddare sun zauna cin abinci. Ta ɗauko furut ɗin da Zaidu yake buƙata za ta ka, amma kafin ta ƙariso anti Siyama ta yi saurin ɗaga murya da sauri ta ce, "Kada ki kuskura ki ƙariso nan, don ganinki zai iya hana ni cin abinci, zai iya sa ni amai." Tahir ya yi saurin cewa, "Furut ɗin da Zaidu za ta kawo wa kuma kin san su ne abincinsa da daddare." "To amma mai daya, ka san dai idan ta zo nan zan iya." "Filis ya isa da Allah, ya isa." "Siyama dole za ta kawo min abinci, don abincin Zaidu ne, kin ga ba zai yiwu ba."
cikin ɓaci rai da rashin kunya ta ce, idan har wannan jakar ta matso gurin nan ba zan taɓa cin abinci ba saboda ba na son ta, ba na son ganin ta. Sha-sha-sha, shut up. Zaidu ne ya faɗi haka tare da ɗaga murya da ƙarfi domin dukkansu uku da Tahir da Siyama da Zidda sai da suka tsorata suka firgita. Dan ba su taɓa jin Zaidu ya yi irin wannan magana ba, miƙewa ya yi a fusace ya bar falon. Tun safe ta ga Siyama na ta kaiwa da kawowa haka, har da haɗa kayanta, ta gama yin wanka, ta gama komai, ta zauna falo tana kiran wayoyin ‘yan uwanta da ƙawayenta tare da faɗa musu tafiya za ta yi ita da Tahir na tsawon shekara ɗaya zuwa ƙasar Maroko. Hayaniya suka ji daga harabar gidan, Siyama ta yi saurin fita, inda ita kuma ta ci gaba da aikinta. Murya suke ji kamar ta Farida, ta yi saurin ajiye mofa na fita. Ta ɗin sai durƙushe, ƙofar falon Zaidu tana kuka a hankali. Tun safe yau ta ga Siyama tana ta kaiwa da kawowa, hakan ne ya sa abin kenan, inda ita kuma ta tarar tana kuka. Da sauri na ƙarisa na riƙe ta tare da faɗin, in Zidda, me yake faruwa Farida? Ta ce, Zidda, iyaye na aure za su min, ne kuma Zaidu nake so, amma Zaidu ya ce baya so na. Daidai nan Zaidu kuma ya fito ya matso tare da kama hannun Farida, ya tada ita ya shafi fuskanta a hankali, ya ce, Farida, ina ƙaunarki sosai, kuma ina ƙaunarki. Ƙaunar da nake miki ce ta sa ba zan aure ki ba, saboda ƙaunar da nake miki ba zan aure ki ba, kuma ba zan so ki ba. Idan na aure ki zan yi mugun cutar da ke ta hanyar auro wadda nake so, kuma zan iya tauye miki haƙƙinki. Trust me Farida, wannan shi ne the best thing da zan yi miki a rayuwa. Ba na so na sake a cikin damuwa, ba na so matsala ta sake a gaba Farida. Ina ƙaunarki kamar sista na, kuma maganan gaskiya akwai wadda nake so. Don yau ɗin nan ma zan koma US, a can za mu yi aure ne da ita, ba tare da ta sake wani abu ba. Ba Farida kaɗai da ake faɗawa maganan ba, har ta Zidda sai da ta girgiza ta yi suman wuce gadi. Jin akwai wadda yake so, kuma yau zai tafi ya yi aurensa da ita a can, ya yi zamansa ya bar ni da aurensa a kaina. Hawaye ne suka ɓallo min, na miƙe da sauri na yi ɗaki na fara zub da hawaye tare da sabon kuka. Farida ma cikin dauriya ta miƙe tare da cewar, na gode Zaidu, kuma insha Allahu zan ɗauki shawaranka na zauna da duk wadda aka aura min. And I promise you, I will always be a good friend to you. Share mata hawaye yana gyaɗa kai. Ɗakin Zidda ta nufa, daga nan suka yi ban kwana da Zidda, suna kukan rabuwa da juna. Babu ma kamar Zidda da kuka biyu, da na rabuwa da Farida, da na mai taimaka mata, da kuma kukan tafiyar Zaidu da ta samu kanta da yi. Tahir da Siyama ne za su tafi, Farida za ta tafi, Zaidu ma zai tafi. Ni Zidda, ni kaɗai kenan zan yi rayuwa a wannan uban gida kamar mai ya ba kowa. Kuka Farida take sosai, tana sambatun soyayyar Zaidu da ta yi mata mugun kamu. Zidda kuwa tana wani irin yanayi, zizziga Zidda take tana kuka, wadda kukan Zidda ma har ya fi na Farida, don ita ba ta da mai lallashinta. Tashin motar Zaidu suka jiyo, Farida ta yi saurin miƙewa ta fita da gudu harabar gidan. Wannan kenan. Yana hango ta yi rungume Tahir ya ce, haya na. Na tafi sai mun yi waya. Mota ya faɗa ya ja ya bar gurin. A tare ita da Zidda suka durƙusa suna kuka. Da ƙyar Farida ta miƙe ta kamo Zidda ta ce, Zidda, na san wata rana za mu kuma haɗuwa. Ina miki fatan alkhairi, kuma ina miki fatan duk ran da za mu haɗu Allah ya haɗa mu kina cikin wani sabon kyakkyawan rayuwa. Kai kawai, Zidda ta gyaɗa saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Wannan shi ne karo na biyu da ta rasa mutane biyu da take so a rayuwarta. Saboda na farko ta rasa abbanta da dadin Lakwaje lokaci ɗaya, yau kuma ta rasa Zaidu da Farida lokaci ɗaya. Tun bayar tafiyar Farida take kuka, har shi ɗewa take yi. Banko ƙofar da ta ji an yi da ƙarfi ne ba ta ɗago ba, saboda ta san Siyama ce. Kallonta ta yi aulakanta ta ce, yau ba zan ɓata raina a banza ba, saboda lokaci ya yi da zan yarda ƙwallon mangoro na huta da guda. Kamar yadda kika sani, yau dai ko kuma na ce yanzu za mu wuce, ni da mijina, kuma na yanke shawarar ba za ki zauna min a gida ba, saboda shi ma wanda ya aure ki ya tsallake ya bar ki, kuma mu za mu bar ki ki mana sata, ba za mu bar ki mana sata ba. Don haka ki tashi ki haɗa kayanki ki fita ki bar mana wuri, za mu rufe gida. A tsorace da razana ta ɗago ta ce, don girman Allah Anti Siyama ki haƙuri, ba ni da gurin zuwa. Ki kwashi kayanki cikin arzikinki da kike da shi, ki je ki siya, ban hana ki ba. Durƙusa ta yi tana hawaye ta ce, Anti Siyama ki tausaya mini, ba ni da
Shakota da Siyama ta yi ne ta fara zanta ita kuma tana roƙonta, amma bata tsaya ba sai da ta kai ta harabar gidan ta tsillar da ita kayanta ta ɗebo ta watsa mata, ta sake ɗebo sauran ta watsa mata. Tahir ya zo sauri yana cewa, "Sai sauri su wuce mana, time ɗin tashin jirgi ya kusa." Mai da kallonsa ya ga Jidda ya ga tana kuka, "Ga kayanta a zube, lafiyarki kuwa?" Ya tambaya yana jiran amsar ta. Matsawa ta yi gabansa tana kuka ta ce, "Don girman Allah ya Tahir, ka ji tausayin maraicina. Kada ka kore ni daga gidan nan, ban san inda zan je ba." Jikinsa ya yi mugun sanyi a rayuwa. Zai yi magana Siyama ta yi saurin cewa, "Kada ka yi tunanin cewa zan bar ta a gidan nan, don ba zan bar ta ba, na dana tarar da ta min sata. Sannan da take roƙonka da ka bar ta in ta zauna, na gama wadda zai ɗauki nauyinta, wadda ya rataya a kansa shi ma ya tafi ya bar ta. Kuma Allah ko a harabar gidan nan ba zan bar ta ba. Ba zai yiwu ba, gidan gaba ɗaya za ta fita." Tahir ya ce, "Siyama, idan ta fita ina za ta je?" "Gidan karuwai." "Ta je can ta zauna, ya fi cancanta da ita. Don dama karo, ai kuwa, idan da ta haɗa da Zaidu ne ya sa ta daɗe zancanta, ganin yadda yake cikin ɓacin rai yake aiko mata da kallon tsana ne zalla ya sa ta yi shiru, babu wanda ya san da zuwansa, don sun san ya wuce iya fudu. Ga shi kuma ga dukkan alamu ya ga abin da ya faru, da maganganun da Siyama ke faɗa a kan Jidda. A zafafe ya ƙariso gurin, Siyama ta yi saurin ɓuya bayan Tahir, ko kallonsu biyu bai kama hannun Jidda da take durƙushe take kuka. Ya kalli Tahir ya ce, "Ni kuwa ɗan Hamza nake cewa, ku yi mini uziri. Idan na dawo daga hutu rabin lokaci, zan ɗora daga inda na tsaya, don a gaskiya an kai wani yanayin da ba zan iya ci gaba da labarin nan ba sai na huta. In ba haka ba ne ma sai dai na yi kukan. Amma in mun dawo, zan ci gaba. Kuma duka-duka a nan na kawo ƙarshen babi na ɗaya. Sai dai mu haɗu a babi na biyu don jin yadda za ta kasance, kuma babi na ƙarshe. Kar ku manta, dama na faɗa muku wannan labari mai taken zuciyarmu ɗaya. Ɗan taƙaitacce kuma gajeren labari ne. Na kuma faɗa muku labari ne mai cike da sarƙaƙiya, soyayya, al'ajabi, koma mai yaƙunsa. Kun dai fara gani. Amma a nan na kawo ƙarshen babi na ɗaya a cikin littafi na biyu. Sai mu haɗu a cikin babi na biyun, kuma babi na ƙarshe a littafi na biyu, babi na biyu, littafi na biyu, babin ƙarshe. Na bar ku lafiya, sai na dawo daga hutu rabin lokaci." To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Barkanmu da dawowa daga hutu rabin lokaci da muka tafi a cikin littafin zuciyarmu ɗaya. To mu je zuwa don jin yadda ta kasance. Ko kallonsu bai yi ba, ya damƙo hannun Jidda da take durƙushe tana kuka. Ya kalli Tahir ya ce, "Dama a babi na ɗaya inda muka tafi hutu rabin lokaci inda zo, a nan ne, yanzu kuma za mu ci gaba daga nan da. Daga yau, na karɓi Jidda a matsayin matata, don haka, daga yau, tana da full right a kan gidan nan. Haka kuma ka sanar da matanka matsayinsu ɗaya a gidan nan daga yau. Kar ta ƙara kuskura samun matata wani abu. Babu wanda zai sake sa ta aiki, ko da dafa ruwan tea ne bare kuma aiki. And more wanting. Kada ta ƙara kiran mata ta Jidda da sunan da ta faɗa yanzu." Janta ya suka bar gurin rai a ɓace, buɗe mota ya sa ta yi rufe, ya shiga a guje, ya fice daga gidan. Wani abu ya dawo ɗauka da ya mantuwa, amma ɓacin rai bai bar shi ya ɗauka ba. Yana zuwa airport, suna isa ya kamo hannun Jidda kai tsaye zai wani botik mai kyau da ke cikin airport ɗin. Ya kai ta wurin madan da take wurin, ya ce, "Ki haɗa wa Jidda man shafawa masu kyau set guda, kana a haɗa mata akwati guda na kaya masu kyau. A bata wani kuma ta sa yanzu masu kyau, a yanka mata tiket da ya kamata." Surutai tana kallonsa cikin rawar jiki, saboda tsoro yake bata, don yau ta ga ainihin ɓacin ransa wanda ta rasa sanin dalilin da ya sa ran shi ya ɓaci haka. Doguwar riga mai kyau maron matar ta bata ta sa tare da mayafinta, sannan ta aka sheƙe mata akwatuna biyu da kaya tare da turaruka da mai masu tsada da sanyin ƙamshi, hatta brazier, infant da sauransu sai da aka zuba mata. Yana dawowa ya biya kuɗin komai. Fuskan shi a tamke suka wuce jirgi, an gama mata komai. Take suka wuce. Jin ana sanarwa sun isa Lagos ne ya sa ta fahimci nan fa Lagos suka zo. Bakin gilas ya ciro ya sa ya yi ƙasa
ga murya cikin daure fuska yace ki nitsu da kyau ki ga in kika kuskura kika yi min wani abu na kauyanci da zai sa a kalle mu anan zan bar ki ne tafiyata baki san yanda kika wargaza min farin ciki na ba babbar mota ne tazo daukan su suka wuce wata unguwa mara hayaniya aka bude musu gate din gidan babban gida ne mai kyau suka shige direba ne ya dauki kayan su ya kai bakin kofar falon bayan ya bude musu ya wucewar sa shigewar sa ya ne dinda kuma na tsaye jiki a sanye ta dauki kaya a hannu ta shiga da su babban falo ne da ya mugun tsaruwa iya tsaruwa fiye da na gidansu dake Abuja kofa biyu ne a falon suna kallon juna ya nuna mata kofa daya ya bude dayar wurin master room din sa ya shige daukar kayanta ta yi ta shige bedroom din da ya nuna mata bedroom ne da ya tsaru iya tsaruwa ga komai na room din ya kasance mai kyau ne kuma farare ne hotonsa ne wadda ya musibar kyau a ajiye a kan gefen gadon cikin dan kyakkyawan frame mai kyau tsaruwar komai na gidan ne ya sa jikinta ya sanyi ta sake ajiyar zuciya a hankali cikin tausayin kanta da shi kanshi Zaidun don ta san ta zama masa wata larura ne wadda ta sa dole ta datse masa farin cikinsa da burinsa don ta san wannan gida ya yi abinsa ne don ya yi rayuwa mai daɗi da matarsa a duk lokacin da ya zo Lagos amma abin takaici ba matarsa ba ce da ya buri ta fara shiga gidan tare ta shiga ita ma kawai komai ta gani na wurin din fari ne wanka ta yi tare da alwala ta zo ta binciko kayan tsaf babu wani wanda za ta iya sawa ta yi sallah domin babu riga da zani daga iya cinye sai wando iya gwiwa sai shimi skirt iya fot wai sai shimi da skirt da short niga mai da su tai tana mamakin yanda matan nan ta saka mata komai irin waɗannan kaya da kuma tunanin yanda za ta iya saka su har ta rayuwa da su doguwar rigar da ta cire ne ta mayar tare da yafa gilan rigar ta yi sallah tun daga sallan da take a zaune take kare hotonsa kallo inda yake a ɗakin ko kifta ido ba ta yi saboda so take ta gano abin da ya sa idan ta ga Tahir ba ta jin abin da take ji in ta ga Zaidu kwankwasa kofar da aka yi ne sa ta yi saurin dawowa hayyacinta ta miƙe ta isa bakin kofa ta buɗe duk da ba wai ki ta saka ba sai dai kawai rufewa da ta yi suna haɗa ido ta yi saurin sunkuyar da kai ƙasa kallon ta yi tun daga sama har ƙasa gabansa ya buga da ƙarfi don ganin yanda rigar ta yi masifan fito da kyawun ƙirar da Allah ya mata gashi ba ta da abin ɗaure gashinta don haka gashin shi ma a baje yake duk da dai ta ɗaure shi ya rufe da gyalen ɗin amma kusan rabinsa ya fito saboda tsawonsa na fulanin usuli ne mai kyau wannan ne yasa ake ta kallon ta airport ashe dai na ɗauka kallon ba gidajiya suke mata ji ya yi a ransa ya yi mummunan ɓaci haɗe da ɗauke kai ya ce akwai komai a kitchen za ki iya yin duk abin da kike buƙata amma ba na son hayaniya ko kuma babban kwarafniya kin ji ko juyawa ya soma tafiya sai kuma ya tsaya ba tare da ya juyo ba ya ce ni ba yaya Tahir ba ne kin san ba na son ƙazanta ko yaya take ki rinka tsafta sosai ba na iya zama wurin da ake da ƙazanta ba na iya zama da ƙazami bare ke da kike matata don kin ga taimakon ki zan yi kin ji ba take shige ɗaki ba tare da ya jira abin da za ta ce ba saboda kalamansa sun shige ta sosai ta yi saurin mai da hawayenta ta ƙarfafa komai na Zaidu za ta iya jurewa tunda har yi mata wannan taimako ta yarda da hakan za ta yi haƙuri ta jure da hakan kitchen ɗin da ya ce ta rufa bayan tsaya da ta yi tana dogon tunani ta ɗora masa kofi ɗinsa tare da kunna fridge ta zuba duk abin da ya kamata na fruit da yake wurin kiran sallar isha ne ta koma ɗaki ta yi alwala tare da juya kofi da fruit ɗin ta kai dining kitchen ta koma ita ma ta sha fruit ɗin nan kaɗan ta wuce ɗaki ta duba kayan baccin da suke cikin kayan ta ga ba wadda za ta iya sakawa saboda sun yi tsaraiti da yawa haka ta bar rigar jikinta ta yi addu'ar kwanciya ta kwanta ƙasa don ba za ta iya hawa gadon ba kada ta je ta yi abin da ba shi ba ta ɓata masa tunda gadon matarsa ce ta sani washe gari ko tana tashi da ta yi sallah ta fara aiki kafin ta yi wanka ta tsaya ɗaure da tawul tana ƙare ma kanta kallo tana tunanin kayan da za ta sa don kawai ta gwada kayan duka amma ta rasa wadda za ta iya fita da shi kada ya koro ta ya ce mata ‘yar iska ganin lokaci na ƙure mata ne yasa ta yi tawakkali ta sa wani wandon jeans fari iya gwiwa da rigarsa mai kyau red color
tana kallon kanta a madubi, hankalinta ya tashi, ba za ta iya fita a haka ba. Ta jima tana sakawa da warwarewa, babu mafita. A hankali ta miƙe jiki a sanye, ta yafa dan siririn gelin rigar jiya ta fita. Tana tura kofar, shi ma ya turo kofarsa. A nasa ɗakin yana ƙoƙarin fitowa, ɗauke kansa ya da nufin ya nufi tsakiyar falon, yana kunna wayoyinsa da suka kwana a kashe. Cikin dari-dari ta fara shara, amma ta kasa sakewa. Kana kuma ta kasa isa tsakiyar falon saboda kunya. Lura da hakan da yana yasa ya miƙe, ya bata wuri ya koma ɗakinsa. Sauri-sauri ta gyara ko'ina, ta yi mofin tare da kukun na AC, tare da fesa air freshener da ƙamshin daɗi da yake tashi. Kitchen ta koma ta haɗa masa breakfast, ta kai dining, ta je ta ɗauko ruwa a fridge, ta dawo, sai gashi ya fito cikin baƙaƙen kayansa, suit da suka yi masifar yi masa kyau, kasancewarsa fari ne sosai, ga saɗin baƙi ya masa kyau. Dukar da kanta ta yi har ƙasa, da ya wuce ɗauke da briefcase ɗinsa, ya zauna a dining yana waya da Tahir, ba tare da ya gama wayar ba ya ce, ki zuba minti, I'm in hurry. Ƙasa-ƙasa ya yi, ya mata kallon tsab, yana jin wani kasala na shigarsa saboda ƙamshin turaren da aka haɗa mata a cikin kayan. Ƙamshinta ne ya cika gurin gaba ɗaya, ya ruguza masa duk wani kuzarin da ke jikinsa. Tana gama zuba masa, ta juya za ta bar gurin, murya a ƙasa-ƙasa ya ce, idan na fita ki rufe ƙofar gidan nan, sai na dawo zan yi nokin kinji. Kai kawai ta ɗaga masa, tana kallon gefen ƙofar kafin ta juya ta wuce. Allah sarki, duka-duka zan iya cewa godiya mai yawa a gare ku bisa kulawarku da addu'o'inku a gare ni. Na gode. A ci gaba da labarinmu na littafin zuciyarmu ɗaya, littafi na biyu, babi na biyu. Tun da ya fita ta ruɗe sosai, kawai ta saki jikinta sosai, ta yi ta aiki. Da ranar kuwa kuskus da kabeji ta haɗa, ta yi abin da ya kamata, tare da farfesun kifi mai haɗe da abin da ya kamata, sai fruit salad da ta haɗa masa. Ta jera su tsaf a dining ɗin, ta gyara falon ko'ina, ta feshe su da turare masu daɗin sanyi, daɗin ƙamshi da sanyin daɗi, saboda akwai su a gidan, akwai different flavor. Gari a ko'ina ba kaɗan ba. Daki ta koma ta yi sallar la'asar da ake kira, bayan ta idar da sallah ne ta kwanta don hutawa, sai kuma ta tuno da gargaɗin da ya yi mata na tsafta. A kasalance ta tashi, har ga Allah ba wanka take ji ba, kayan sawa take tunani, don ko shi kansa da ya san su matan da ta sako kayan nan ma, da ba zai kashe kuɗinsa ba. Ta miƙe ta faɗa, tulata wanka ta fito. Haka ta gama shafe jikinta, ta yi komai. Tare da turaruka masu daɗin ƙamshi, ta jawo fant da brazier ta sa, tare da sa wata doguwar riga iya cinya mai adon stone a ko'ina, gashi rigar baƙa ce, sai hasken fatar ta da ya ƙara fitowa da ita a rigar. Turare kuma ta feshe jikinta, tana ajiyewa ta ji ƙaran ƙararrawa. Da sauri ta tattara gashinta, ta ɗaure, ta nufi ƙofa da sauri. Ta tsaya bakin ƙofar tare da kallon kanta, ta ga santa lasanta lancin cinyoyinta nan farare ta a fili, ga rabin nonuwanta samansu duk a waje ya bayyana. Juya ta yi da niyyar ko zanin gadon nan ne ma ta je ta yafa, amma ta je ya ƙara dannawa. Ta yi ƙoƙari, ta kai hannun buɗewa, juyawa ta yi cikin sauri, ta buɗe masa ƙofar tare da matsawa gefe, tana kakkare jikinta da hannu. A gajiye yake, don yanda idanunsa suke nuna, yadda yake limshe su da buɗewa. A hankali yana so ya ƙarisa ya huta, yana sa kai a falon. Ƙamshinta da falon da na falon suka haɗu, suka gaure da sanyin AC da yake tashi. Allah sarki, da sanyin AC ne da suka ƙara har gitsa shi, ya kasa ƙarisawa. Kawai sai ya zube kan ƙofa, falon yana sakin numfashi a hankali. Take ta je kitchen, ta ɗauko masa ruwa a ƙaramin kofin nan, tare da kofin ta dawo na ɗan tire, ta kawo masa. Kallonta ya yi ido cikin ido, tun daga ƙasa har sama, ya tsaida idanunsa kan girjinta, yana kallon yadda numfashinta ke fita da sauri, yana daga kan girjin nan nata, tsabar tsoro kuwa. Karɓar ruwan ya kwankwaɗe, ya gimtsa idanunsa, ya buɗe su a tsakiyar idanunta. Ba ta san lokacin da ta kumshe idanunta ba, saboda wani irin magnet da ta ji yana ƙoƙarin jan da cikin idanunsa. Tashi ya tsaya, tare da sa hannunsa a aljihun wandon suit ɗinsa, cikin ƙasaita da jin aji tare da kasala, ya ce, me yasa kika sa waɗannan kayan a cikin gidana, bayan na faɗa miki baki da wani ƴanci?
Dagowa ta yi cikin nutsuwa ta kalle shi jiki a sanye ta ce duk irin kayan ne matan nan ta haɗo. Kallanta ya cikin tamke fuska don ya san yana cikin wani hali in ta ci gaba da sa waɗannan kayan. Ga mugun turaren da take sawa wanda yake da na sanin ba ta izinin sawa saboda kasalar da yake sa mishi. Kawai ya wuce ɗaki bai ce komai ba, wanka ta wanka ya yi tare da sallar magariba ya fito falo sanye da black trouser da farar bes wadda ta fito da kyakkyawar fatar surar jikinsa mai kyau. Wayan da yake yi da ta fahimci da tayar ne cikin farin ciki saboda yana faɗa masa ne siyama na da ciki don ma tana asibiti an kwantar da ita. Jikina ne ya sanyi saboda tausayin kaina da ya kama ni don jin ina ni ma zan samu na yi aure kamar kowane aure ni ma na haifi ɗan kaina. Ya zame mini ɗan uwa, aboki, amini, ƙawa, abokin fira, ni ma na fara haɗa zuri'ata. Amma ga dukkan alamu ba ni da wannan sa'ar a rayuwata. Hawaye ne suka gangaro mata ta yi saurin sharewa saboda Zaidu da ya ce mata ko hawaye baya so ta yi a gidansa bare kuka. Cikin rashin sa'a suka haɗa idanu lokacin da nake share hawaye bai ce komai bai kashe wayarsa tare da inda ya nufi dane ne zauna a sanye. Na zuba masa abinci kaɗan tare da fruit salad ɗin nan ya juya yana kallo. Na juya ina tunani na wuce damuwa da tunanin da ta shige ni ne ya sa na manta da matakalar da ke dining area ɗin. Na tako a hankali aka yi tamkar wadda aka yi sama da ni kaɗan ya rage na isa ƙasa sai kawai na ji ya riƙo ni. Sakin ajiyar zuciya ta yi kafin ta bude idanunta a nitse a hankali ta ɗora a kan shi. Rungume ta yi a jikinsa ya sa hannunsa biyu ya riƙo ta. Kallanta yake cikin tsantsar wani irin yanayi da ƙwayar idanunta. Jikinsa ne wani irin yanayi ga baki ɗaya ita ma tuni nata jikin ya mace saboda body contact da suka samu don babu mai rigan arziki a jikinsu. Shi ya fara ɗauke idanunsa saboda ringin ɗin da wayarsa ta yi. Zamewa ta yi cikin tsananin kunya tana jan rigarta da ta tattare ta kwashe. Haɗa fuska ya yi tare da ɗaga wayarsa yana zama a kan kujerar dining. Hello Faruk. Ina ƙoƙari fa zan kira ka idan na gama cin abinci kenan sai ga shi ka kira. No, ka gane. Ina buƙatan wani abu ne kawai. Ina son idan Kaira ta samu time ta zo ta fita da yarinyar nan ta saya mata kaya irin waɗanda ya kamata ta saka wanda take sawa. Ina nufin zannuwa da ɗan wasu abubuwa da dai abin da ya kamata na mata da ya za ta yi amfani da su. Idan Kaira ta samu time za ta zo nake nufi. Faruk ya yi dariya kafin ya ɗora da faɗin. Banda abinka my friend. Madam. Ta shiryo maka kayan da za su yi mana kawai abin nan sai ka mori gatan da ya tayar ya yi maka shi ne kawai kake so ka yi hakan ɗin. Za ka ce Kaira ta zo ta saya mata zannuwa da waye-waye saboda. Please Faruk, I'm serious, ba na son wasa. I know Zaidu, that is why. Nake maka faɗa, ka rungumi matarka idan kana son wata ne za ka iya ƙarawa. Amma don Allah, ka riƙe yarinyar nan da kyau. Just look, yadda yarinyar nan take marainiya ne kuma very simple, gani tsuwa. And she is very beautiful, more than duk tarkacen 'yan matan da kake tarawa. Don Allah ka riƙe ta da kyau, ka ci amarcinka, ka kula da yarinyar nan za ka ji daɗi. Kawai kashe wayar yana ya motsa fuska a hankali ya ce zai samin ciwon kai da dogon zancen nan nasa. Haka ya kasance da ita har tsawon wata guda suna tare. Wata ɗaya kenan da zuwansu garin ɗin gaba ɗaya. Amma kamar wadda ta yi shekara saboda canjawa da ta yi gaba ɗaya. Ta yi wani irin kyau da haske, laushin fata, ga wani irin ƙyalli da sheƙi da take saboda asalin haskenta na usuli da ya fito saboda hutu da tsadaddun kayan amfani da ta samu. Ta ciko sosai sama da ƙasanta ko'ina, shape ɗinta ya ƙara fitowa sosai. Idan ka mata kallo daga sama har ƙasa sai ka ƙara saboda tsananin kyawu da ɗaukar ido da take yi ga uwa uba kwanciyar hankalin da ta samu. Ta ɓangaren kaya kuwa, tuntuni ta saba, tun tana jin kunya. Tana ɗari-ɗari har ta saba free take tana yawonta cikin gida abinta. Wannan kenan. Ashe dai da sauran rina aka ba. Kada dai ki saurin sakewa. Wallah sarki, masoyan zidda a wannan labari. Sai ku tanadi abin goge hawaye don yanzu aka fara labari. Zidda kam ba mu san koyaushe farin cikinta zai zo ba. Kada dai ku manta muna nan a cikin littafin zuciyarmu ɗaya, littafi na biyu kuma babi na ƙarshe. Zaidu kullum idan ya fita aiki ya dawo bai cika fita ba, haka baya shiga gidan kowa. Falansa iyakacinsa da bakinsa, harabar gidan kowa tun da ya san ba ta da kayan
rufe jiki, hakan yasa shi ma kansa Zaidu yanayin garin ya karbe sa. Idan ka cire tsantsar damuwar da yake ciki ta muguwar sha'awa da take taro ta taro ta yi masa yawa, yanzu bai cika zama a falo ba saboda jidda ta riga ta gama hargitsa shi. Kamshin suturar ta, kyawunta, surar ta, tsantsar tsaftar ta, su ne suka masa mugun rauni saboda gaba ɗaya yanzu ba shi da kuzari, sai dai miskilancin nasa ne ya yi mugun daɗuwa sosai. Da wuri yau ya dawo gida saboda zazzabi da yake ji yana damunsa. Driving ma kasa yayi sai da direban Faruk ya je ya ɗauke shi. Kafin su ƙarisa gida ya kira doctor. A falo take zaune tana jin shigowar motarsa ta mige, ta isa bakin kofa ta buɗe. Bata jira sai da ya danna ƙararrawa ba. Doguwar riga ce a jikinta iya cinya da dogon zif a gaban rigar tun daga sama har ƙasa. Ga rigar roba ce. Kallon ta yi da idanunsa da sukari ne saboda tsabar azaban da yake ji na ciwon kai. Matarsa ya ji tana ƙara kullewa wani irin yanayi. Ga amai da ya taso masa ya yi hanyar ɗakinsa, amma yana shiga ɗakin kafin ya ƙarisa toilet jiri ya ɗebe sai zube bakin toilet yana amai. A kiɗima ta nufi kofar ɗin, ta rufe falon, ta tura kofar ɗakin, ta shiga. Jikinta har wani rawa yake, kansa tana hawaye saboda zuciyarta ba za ta iya juran ganinsa a wannan halin ba. Saboda ganinsa haka yana ƙona jinin da ke jikinta. Ƙoƙarin miƙewa yake, babu kuzari a jikinsa, kasancewarsa ɗan hutu. Ta yi saurin kama shi ya miƙe, duk da haɗuwar da jikinsu ya yi, wadda yake tsananta jin abin da yake ji a jikinsa, ita ma nata ɓangaren haka take ji kamar an maƙala ta a wutar lantarki. Toilet ta kai shi, ta kunna masa komai ta fito. Kafin ya fito ta gyara wurin tsaf-tsaf, ta feshi ɗakin da turare. Ta yi kitchen ta haɗa masa tea mai zafi, tana kawo tea ɗin ta tarar da shi ya yi wanka, ya sa kayan bacci farare ƙarya kudundunu. Tea ɗin ta ajiye a gefen drawer gadon, tana ganin yadda za ta tunanin yadda za ta ce masa. Sai ta ja wardrobe ta ɗanyi ƙara ta ajiye, ta juya za ta buɗe, ta ji muryarsa can ƙasa, haka za ki buɗe ƙofar, babu inda. Ki suturce jikinki da Allah, kar ki fita a haka. Mamaki ne ya kama ta na jin yadda jikinsa ke karkarwan zazzabi mai ƙarfi, amma ya tunatar da ita kada ta buɗe ƙofa a haka. Da hannu ya nuna mata jallabiyarsa fara ƙal ta sallah ya ce ta sa. Bayan ta sa rigar ne sai da ta yafa gele, kafin nan tukunna ta buɗe ƙofar. Baƙo ne ta gani da ɗan jakarsa a hannu, ya saki fuska sosai ya ce, Dr. Hamid, your husband, yana nan? Ta ba shi hanya, ya shiga ba tare da ta bari ya ƙarisa zancensa ba ma. A hankali yake takowa har sai da zai kusa faɗuwa. Doctor ya saurin tarosa, dubansa ya yi ya ba sa magunguna tare da ‘yan shawarwari, ya fahimci abin da ke damunsa. Zai tafi sai ga ta fito daga kitchen ya ce, ga magunguna ki ba shi a kan lokaci. Idan irin wannan zazzabi mai ƙarfi ya taso, ki riƙa ba shi taimakon gaggawa ta hanyar rage masa zafin jikinshi da tawul mai tsafta. Idan ba a yi haka ba, akwai matsala. Ki riƙa rage masa ta hanyar haɗa jikinki da nasa. In ya samu body contact, to insha Allahu zazzabinsa zai ragu, saboda barazana ce ga laruran da take ƙoƙarin kama shi. Ki kula da kyau. Doctor na tafiya ta koma ɗakin. Shi ma ya koma kwanta. Maganin da ta ɗauka ta bi shi da shi da ruwa, tana shiga cikin sanyin murya ta ce, ga ti ka tashi sai ka sha maganin. Ga mamakinta, ba ta taɓa tunanin haka ba, sai ta ga ya tashi zaune. A hankali ya karɓi tea ɗin nan, ya ɗan sha, ya miƙa mata hannu, ta ɗora masa maganin tare da kofin glass na ruwa, ya sha ya kwanta. Ta koma ɗaki ta yi sallah, ta sa kayan bacci ta kwanta. Da ƙyar ta samu ta ɗan rintsa saboda hankalinta ya ƙi kwanciya, saboda tsoron kada zazzaɓi ya dawo masa, tunda doctor ya ce barazana ce a gare sa. Ƙarfe 2 dare ta ji wani irin rikitaccen mafarki da Zaidu a firgice, ta tashi jikinta na rawa. Ta kasa samun nutsuwa da sauri, ta fara kai kawo. Ganin hakan ba zai kai ta ba ne, ba ta da nutsuwa, ya sa ta yi ɗakinsa da sanda a hankali. Ta kasa samun nutsuwa, dole ta nufi ɗakinsa a sanda a sanda. Ta shiga a hankali, ta murɗa ƙofar ɗakin, sai kuma ta hango sanannaɗe kan gado yana ta jijjiga. Ba ta san lokacin da ta ƙarisa gadon da gudu ba, ta yaye bargon tana kiran sunan shi a rikice. Wani irin tiririn zafi ne da ya dake fuskanta lokacin da ta yaye bargon, tsabar zafin jikinsa ne ya tuki. Toilet ta shiga a ruɗe,
ta je ka tawul da ruwan dume kada ta zo ta cire rigar jikin shi da kira saboda gaba ɗaya jikin sa ya sake ya fice a hayyacin sa ta goge masa jikin da tawul jikin din jikin ta ba inda baya rawa tana gamawa tashin hankalin ta yana ku saboda jikin nan sa jikin sa ƙara rikicewa ya numfashin shi na kokarin daukewa kuka ta sa tare da rungumo kansa kukan nan nata ya tsananta ba kadan ba jikinsa ne ya sake zuciyarta ta yi wani irin bugu da ƙarfi wanda bai taɓa yi ba take ta hawo mazari tana riko ta yi ƙasa da wurwuri ta ɗauko wayarsa da kira ta samu ta sa hannu saboda rawar da jikinta yake sunan doctor ta lalubo ta kira hargitsi bai ɗaga ba sai da ta kira sa a karo na gaba a karo na uku sannan ya ɗaga kuka ta rushe da shi yayi saurin miƙewa daga bacci yace ki daina kuka ki nitsu ki min bayani tana kuka take masa bayani da kir ya gane saboda gaba ɗaya a rude take yanzu ki nitsu ki yi abin da nace miki insha Allah yana samun body contact zazzabin zai sauka ki yi hakuri ki daina kuka just do it as I say okay ajiye wayar ta yi wani irin tsoro da fargaba suka fara shigar ta saboda bata so ba amma kuma ta rasa yadda za ta yi domin shi zai daɗin wani siriri wani sirri ne a zuciyarta ba ta san ya za ta yi ba rinsa idanunta ta yi hawa yana gangaro mata ta zama ƴar bingilar rigar da ke jikinta ta hau gadon tare da shigewa jikin shi gashi shi ma ƴar singlet ne kawai a jikinsa limshe ido ta yi tana ji zafin jikinsa yana shiga jikinta a hankali hawaye suka rika gangaro mata ta ce kai ne zuciyata Zaidu kai kadai a zuciyata kai kadai ne Zaid zan iya jure komai a duniyan nan saboda kai kara kankame sa tai hawaye masu zafi suna zubowa daga idanunta Zaid kai wa zuciyata mugun raunin da babu warkewa har abada idan dai ba tare da kai ba hawaye take yi tana kankame da shi tana ta sambato tun tana jiran farkawansa bayan awa daya bacci take da take tsoron ya sace ta sai da ya sace ta karfe 3 da rabi na tsakiyar dare numfashinsa ya dawo bacci sosai ya dauke shi da safe karfe 8 da rabi na safe ba wanda ya farka a cikinsu saboda wani irin bacci da suke cikin kwanciyar hankali da nutsuwa ringin na wayarsa ne yake ta faman damunsu ya tada hankali ya bude idanunsa kan fuskanta da ke saitin nashi numfashinsa na haduwa limshe idansa yana kara saukewa a pretty face dinta yana jin wata irin nutsuwa da mutuwar jiki na kara shigan shi murmushi ne ya subuce masa da ya je su kankame da juna wanda ya san ita ta yi ne saboda ceto lafiyarsa shi kuma fa hannu ya sa ya jawo gashinta da ya rufe fuskanta ya kurawa kyakkyawan fuskanta ido a hankali ta bude idanunta ta dora cikin nasa bata san sanda ta zabura ta diro kasa ba ta yi saurin durgusawa saboda ta manta ba kaya jikinta hada fiska ya sosai cikin jin haushin kansa da ya tsaya kallanta har ta farka miƙewa ya shige toilet ba tare da ya kalli inda take ba tana ganin ya shige toilet da sauri ta bar ɗakinta har tana tuntuɓe sallah ta fara yi bayan ta yi wanka sannan ta shirya ta nufi kitchen ta haɗa breakfast ta kai dining ta share palon ta gyara ko ina inda ya ɗauki kamshi gaba ɗaya tana ganin ya fito lokacin ta yi ajiyar zuciya ta lura ya ji sauki babu laifi breakfast ta ɗauko da maganinsa ta bashi yana kallanta ƙasa-ƙasa jiki a mace amma dai blue jeans da farar rubber bands da ke jikinta sai gashinta da ta tufke tsakiyar kai yana lilo tana ciki kitchen ta ji yana waya da Faruk yana faɗin okay sai kun zo and don't forget to tell your wife da Allah ta zo da kayan business ɗinta na zuwan na zannuwan nan zan saya tana cikin aikin kawai abincin rana ta ji ƙaran ƙararrawa da hanzari za ta buɗe ya ɓalla mata harara saurin cin birki ta yi tare da yin reverse ta koma hayaniyar yara da ta ji a falon da na mace tare da miji ne yana cewa ina amaryar taka take ne dan dangatan yaya tahir bai kula sa bai kalli kairar ya ce kairar ki shiga ki bata kayan nan ta zaba sai na baki kudin ki koma da kayan ki kai mata dinki cikin dariya ta ce an gama Zaidu ango dan ni har na za kuma na ga wannan mai sa'ar da ta same ka bayan tarin mata masu class da dukiya da suke matukar son ka dakin jidda ta nufa ta shiga da sallamarta yaranta biyu suna biye da ita ta gwaye duka 'yan mata shekaransu uku kenan
cikin kunyar kayan da ke jikinta zidda ta gaira ta sake fuska sosai tare da amsawa lallai dole zai jawa ƴan mata aji saboda sai yanzu ya samu mai kyau irinsa. Hira Kaira suka dinga yi da Jidda ta ɗan saki jiki da ita sosai kafin ta jawo babbar jaka na kayan da ta zo da su ta fara nuna mata tana cewa zai da ya ce in ka miki ki zaɓi abin da kike buƙata. Cikin jin nauyi Jidda ta ce ki zaɓa da kanki kar ki damu. Jidda ta ce ki zaɓa mini. Kaira ta ce ki zaɓa ba matsala. Tun da haka kika ce to bara na kai masa duka sai na ce duka kike so. Zarar ido ta yi ta ce duka sun yi yawa kallon Jidda ta yi cikin tausayi saboda Faruk ya faɗa mata komai kan Jidda. Alƙawari ta yi a ranta sai ta sauya musu zamansu nasu gaba ɗaya sun zama kamar kowane irin ma'aurata. Allah sarki. Doguwar rigan nan ta ɗauka cikin kayan da ta zo da su ta miƙa wa Jidda tare da gila ta ce ki saka mu je ku gaisa da dadin su Afra. Dama rigar ta iya bai sai haka kawai ta ɗora a kai sai ta rikwata ta sa a kan rigar ɗin. Tana yafa gilan nan sai ta koma kamar wata 'yar asalin ƙasar Turkiya. Suna shigowa falon ɗin ya ɗago ya kalle ta nan take ta yi gaba da hankalinsa kasa ɗauki idanunsa ya daga kanta. Kaira ta zo kusa da Faruk ta zauna tare da faɗin Zed muna nan fa ba mu tafi ba. Basir waye yana danna wayarsa bayan sun gaisa ta koma kitchen ta kawo musu ɗan drinks. Kitchen ta shiga ita da Kaira suka ci gaba da aikin abinci suna hira sama-sama a dainin suka jera sun da suka sallah kafin nan suka hau dainin suka ci abinci ita da Jidda hanyar kitchen suka nufa. Kaira ta yi saurin kiranta ta ce Jidda ina za ki je ki zo mu ci abinci. Ta gefen ido ta kalli gefen da zai da yake sai ta ga wayarsa kawai yake dannawa cikin sanyin murya ta ce ku ci kawai idan na gama aiki zan ci. Faruk ya yi wa Kairat alama da ido ta miƙe ta kamo hannun Jidda ta zaunar da ita kujerar da ke kusa da zai a takure take. Hakan ne yasa bata ci wani abincin kirki ba ta haƙura ta tashi. Lasarki muna nan a littafin zuciyarmu ɗaya littafi na biyu kuma babi na biyu a babin ƙarshe yanzu zan shiga shafin ƙarshe ma kenan. Da daddare tun samo da miyan kuɓewa ta yi musu inda ta zera komai kafin a yi abin da ya kamata. Doguwar riga baƙa ta ɗauka cikin kayan da ta zo ta miƙa wa Jidda tare da gilanta haka ta haɗa musu komai suka yi ɗakin Jidda don gabatar da sallar magariba. Wanka suka yi ta sa riga don rigan da ta sa cikin kayan da aka siya mata gurin Kairar ta miƙa mata readymade shadda bulu mai masifar laushi da kyau ta saka. Ai kuwa sun yi daidai da ita kaman an auna ta. Bata daura dan kwalin kayan ba sai ta yafa gele kawai Kairar ta taya ta fesa turaruka masu rikitar da mutum. Hakan ta wuce dainin suka nufa inda su zai suke nan suna zaune suna taɓa hiran ofis. A fizge ya kalle ta take jikinsa ya mugun sanyi ya jingina bayansa da kujeran dainin da yake zaune yana kallon santala-santalan hannayenta da ke zuba masa abinci. Ga kamshinta da ke shiga direct cikin jikinsa yana rugurguza duk wani lakar jikinsa. Da su Kaira da za su tafi bayan ya bata cik na kudin kayanta ne ta kalle sa ta ce Zed I'm so happy for you da ka samu mata kamar Jidda she is very simple and very very beautiful. Gimsa fiskansa ya saboda Jidda na gurin ya watsa mata wani kallo ta yi sauri ta bar gurin su kuma suka wuce. Bayan ta gama komai har za ta kwanta sai ta tuno da Zed bai sha maganinsa na dare ba kuma ta san idan ba bashi ta ba ba zai sha ba saboda masculinitinsa ko kansa baya rangwantawa saboda ta yi na rashin abin suturta jikinta. Hakan ya sa ta nufi ɗakinsa kai tsaye ta kungwasa. Kasan makoshi ta je ya ce ta shigo da siririyar sallama ta shigo ta madubi yake tsaye yana fesa turare na shirin yin bacci ya ƙare mata kallo yana jin ɓacin ran rashin tafiyarsa UK da yanzu ya yi aurensa a can. Gefen durowar gadon ya nuna mata ta ajiye masa ta fice. Tun daga lokacin da Kaira ta ɗauki alkawarin gyara zamansu daga nan ta fara kawo mata ziyara a kai a kai don yanzu Jidda ta saki jiki da ita sosai. Dankunan nan ma an kawo mata tuntuni wadda su ma Zed da na sanin sayensu ya fara yi domin duka-duka san makal don su ma fisgar hankalinsa kawai suke yi in ta saka. Duk da dai Kaira ta zo fita take da ita yawo suna ɗan yin zaga gari har ma da irin su shopping ga salon da suke yawan zuwa duk after 2 weeks. Abu ɗaya yake mugun damunta shine magungunan da Kaira take bata sun fara mugun damunta yanzu sosai.
Zaid kuma yana nan dai yadda suke gaisawa kawai ke hada su, ita ma gaisuwar wani lokacin in ƴan miskilancin suka motsa baya amsawa. Yau dai baya gari, na yi abin da ya kamata, ina kitchen ina aiki, ya dawo na yi mamakin dawarsa da wuri, na ci gaba da aiki na. Tana cikin yanka abin da take yanka da kubewa da sauransu, ya wukan nan ta yanke ta sake tare da sakin kara. Hawa yana gangarowa daga idanunta a zafafi, ya nufo ta ya rike hannunta yana cewa ya isa ya isa, kina hauka ne da ba za ki rika duba aikin da kike da kyau ba, dole sai an yi abincin ne. Janta ya kawai ya yi daki, ya dawo kofis edge box dinsa box ya na gyara wurin, banda kallonsa ba abin da take, tun da ya rike hannunta ciwon nan komai tsaninsa haka ya ragu. Sanda take mishi ne wadda yake huda ta ko kifta ido ba ta sanye daga kallon kyakkyawan fuskan shi, yana sakinta ta miƙe za ta koma kicin ta ziya ce ki je ɗakin ki. Allah sarki, a tsorace ta ce na riga na fara ba kana, ai sai wuce ɗakin ki. Ta wuce ɗaki tana mamakinsa. Allah sarki, haka ta yi ɗakin ta inda ta yi wanka, ta sa sabuwar rigar baccin ta da ta kai da ta fishe mata shi da sabon turare da ta tabbatar tana shirin kwanciya. Ta yi ta ji an yi nokin kofar ɗakin ta, a hankali ta sauko daga gadon kafin ta samu abin rufe jikinta ya shigo gaba ɗaya. Cak ta tsaya, wai cak ya tsaya sakamakon fitinannen kamshin da ya ji hancinsa ya rika. Kafin ya wani motsi idanunsa sun sauko a kanta, rigar baccin ta ne da ya gani faratas mai kamar yadin net, gashi kuma komai nata yana waje. Ganin yana kallon jikinta ne yasa jikinta ya fara rawa, ta nufi wardrobe ta ɗauko hijab ta sa, jikinta na rawa. Ashe ta zubar da mai kaɗan gurin shafa wannan da ta fito wanka, sai kuwa tsantsin tayar ɗin ya haɗu da mai hijanta da ƙarfi ta yi sama. Hijabin nan nata ya yi nasa gefen hannu, ya sa ya fisgo ta da ƙarfi. Ƙamshin nan ne cikin tsananin tsoro kuwa, don in dai har ta gama saddakarwa da ta kai ƙasa kanto ta san za ta karye. Ba ƙaramin mawuyacin hali suka shiga dukansu ba, shi da ita haɗuwar jikinsu da sauri ya ajiye ta ya fice daga ɗakin, don dama odan abinci ya yi musu shi ne aka kawo. Yanzu baya son dawowa gida da wuri saboda baya son ganin abin da zai tayar masa da hankali. Faruk ya gano sa sarai, amma sai ya biye masa suna kaiwa dare a ofis. Yau dai ƙarfe 7 Khairat ta ajiye ta, bayan sun dawo daga salon a gajiye take, gashi kuma wani magani da Khairat ta bata har wani irin jiri take gani sosai, toilet kawai ta fada. To dai yau dai Khairat ta gajera mana da jidda. Nan take ta fada tula ta yi wanka ta yi sallar isha, ta sa rigar bacci tare da feshe jikinta da turare, ta kwanta. Ƙarfe 12 dare kishi ya tada ita, ta miƙe ta yi ƙofar kicin, tana shan ruwa saboda jiri da zazzabin da yake son kama ta. Ta juya ta fice, ta tsaya falon saboda ganinsa ga dukkan alamu wani abu ya fito ɗauka, jiri ne ya ɗebe ta. Lince ido ta yi tare da baya za ta zube, ya riƙe ta yana kallon fuskarta, idanunta da ke faman limshiya kamar abu ke take. Sakinta ya tare da cewa ina buƙatar kofi mai zafi yanzu. Juyawa ya koma ɗakinsa, ya ci gaba da waya da Tahir da ƙyar ta haɗo masa ta kawo, tana ƙoƙarin haɗa hanya. Kashe wayar ya yana kallonta cikin mamakin wani irin yanayi da take ciki, tamkar wata ƴar maye yadda take yi kamar ƴar maye. Hannu ya sa ya karɓa ya ajiye, ta juya za ta tafi, jiri ya ɗibe ta ta faɗo masa yana zaune bakin gado, ta yi mugun kashe masa jiki ba kaɗan ba. Ya juyar da ita daidai saman gadon, ya kwantar da ita, ya sha kofinsa, ya duka zai ɗauke ta ya kai ta ɗakinta. Cikin halin maye ta sa hannu biyu, ta fisgo shi, ta jawo shi jikinta, ta ƙanƙame shi gam. Shi kanshi jikinshi ya mutu, jikinsa babu kaya, don haka haɗuwar jikinsu ya yi mugun tasiri sosai. Lallai kam haɗuwar jikinsu nan ne ya yi wani irin yanayi da mugun tasiri sosai. Tallafo fuskanta ya yi take ba tare da ya hankare ba, ya zura bakinsa cikin nata. Inda ne kuma ɗan Hamza mai ƙaunarku, nake cewa a huta lafiya, kamar yadda kuke ƙaunata nake cewa ina ƙaunarku. Godiya mai tarin yawa ga Allah da ya bani iko da dama na kawo ƙarshen littafi na biyu, inda nake cewa na gode da ƙaunarku da addu'o'inku gare ni. Ai mini uziri, mu haɗu a littafi na ƙarshe, don jin yadda za ta kasance sai ku kasance da ni a cikin littafin zuciyarmu ɗaya, littafi na ƙarshe. A huta lafiya. Kai, kun ji inda labari ya juye kuma.
Ba ni da abin da zan sayar, sai dai kawai in ce ku yi min uzuri, mu haɗu a littafi na ƙarshen kawai. Jidda za ta huta, masoya Jidda ku yi farin ciki. Na bar ku lafiya, sai mun haɗu a littafi na ƙarshe.